shugabanninmu ne kuke yi. Kullum kuna rubuta budget duk shekara, sai an rubuta budget sai an saki budget. Wannan budget din da ake saki, ana ba da educational sector ɗinmu, ana ba su some percentage. Wa'annan kuɗin da ake a sanar education, me ake yi da shi? Masu kuɗinmu ba za su taimaka a talaka ba, gwamnatinmu su ma abin talaka ba abin da ya dame su. In kuka ga gwamnatinmu suna nemanmu, suna bibiyanmu lokacin siyasa ne ko lokacin zaɓe. Me yasa ba za mu haɗu mu taimakawa al'umma ba? Me yasa gwamnatinmu ba za su tashi tsaye su taimakawa iliminmu ba? At least in ba ba mu hanya ba, ba ba mu ruwa ba, ba ba mu wuta ba, ilimin nan dai, ilimin nan ma in kuka ba mu ilimin nan ma, lada Allah zai ba mu.